Shinko on the mix. Dan keri ne, Al'amin dan keri ne. Buhari in bacci kake dan Allah to ka farka. Me kake ma yan arewa duba babu harka. Kana gani ana kashe su kai shiru da kanka. Ka ne fa shugaban kasa kisa cikin garinka. Ka duba talakawa kuka suke gurinka. Akwai waɗansu masu baka shawara jikinka. Shugaban arewa ne ba san mu ne suke ba, murna suke a fili ba ta mu suke ba. An yi walƙiya ta haska kuna ta zamba, shawara muke ba ku babu nuna zamba. Talakawa mun fito don mu nuna kishi, don mun gaji da abin da ake dole mu yi kishi. Kai da gidanka amma a cika kasa bacci, a zo gida a sace ɗanka dole kai ta kwanci. Me ya amfanin rayuwar abin akwai takaici, abinci ya yi tsada gidanka to me zaka ci idan ka je ka noma a ka shiga kai ta bacci. Ya ake so to talaka yayi dan yana takaici. Ina kuke so mu saka mu ne mu ɗan arewa, Boko Haram arewa, kidnapping a arewa, ta'addanci arewa, komai a ce arewa. Dan arewa mun fusata dole mu yi kuwa, kullum cikin wuya muke ba masara da dawa. Muna buƙatar zaman lafiya garin arewa. Matasa dan Allah fito kishin garin arewa, tsofaffi dan Allah ku fito kishin garin arewa, maza da mata ku fito kishin garin arewa. Buhari ai kana ganin cikin garin arewa, baka nuna kishi gare mu san garin arewa. Ni shawara nake baka duba yan arewa. Shinko Multimedia.